sake barkewa a cikin wannan shirin mai dogon zango na wato ainihin labari na, yayin da aka hangi wannan baiwa Allah kwamandan yaƙi wato Kilishi kanwar Gimbiya, yayar kuma Abba Galadima wato Raba Gardama tana yunkurin kashe Sumayya da bindiga. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu ku ga yadda ta kaya. Tabbas irin tsokana da wato ainihin wannan baiwa Allah ke sha wato Sumayya a cikin wannan gida da zagi da tsangwama bai kai irin abin da wannan baiwa Allah ta yi wa wannan baiwa Allah Sumayya ba a cikin wannan bidiyo da mu samu ku a cikin wannan namu albarka mai suna Niger Side. Saboda wannan baiwa Allah Sumayya tana cikin wani hali, hakan yasa ta gudu ta koma gidan wato ainihin iyayenta, yayin da iyayenta suka ji daɗin komawa ta gida suka yi marhaba da ita saboda sun san cewa irin abin da suke faruwa a cikin wannan gida ba wai abu na arziki ba, tabbas tana cikin kunci da na sani da kuma wato ainihin alhini. Saboda irin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shirin da dogon zango na wato ainihin labarin na za ka fuskanci wasu abubuwa wanda tabbas suna faruwa a gaske, sa'annan kuma mutane dama suna wato ainihin misunderstanding tsakanin mutane baki daya. Me nake nufi? Ba yadda za a ce muna musulmai dan uwan musulmi idan muna tunanin cewa shi ba wani abu bane mu dinga kokarin cewa za mu wato ainihin wulaƙanta shi ko kuma wani abu. Yayin da sarauta da kuke magana sarauta, mece ce sarauta? Ina roƙonku da ku je ku duba me ya sarauta. Za ku ga mene ɗin sarauta ya sha bamban da irin abubuwan da suke faruwa a wato ainihin rayuwarmu da Hausawa, ba ma Hausawa ba cikin wani gidan sarauta. Kawai shi da jinin sarauta an san shi da wato ainihin da kai da ɗan jiji da kai, amma wulaƙanta mutane tabbas ba shi bane. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Barkamu da sake kasancewa da mu da ku a cikin wannan rana mai albarka. Labarai da muhimman su a kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku shirya akan fina-finai dama daga masana'antar Kannywood. Yana wancan namu naku mai albarka mai suna Niger Side. Zai shirya akan ƙayataccen shirin fim mai dogon zango wanda ake masa laƙabi da labari na. Ya kuke ganin abin ka iya kasancewa a cikin wancan namu mai albarka idan muka roƙe ku da wata alfarma ta musamman. Muka ce kuɗin samu hannunku mai albarka ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa don hakan sai ba ku damar samun zaɓaɓɓun labaranmu ingantattu kuma da haɗa zanen ɗora. Muka gode da kallon wancan namu mai albarka mai suna Niger Side. Tabbas da abubuwan da suke faruwa a cikin wani shirin da dogon zango na wato ainihin labari na abubuwa ne wanda za a wato ainihin ce suna da ban tausayi, ban dariya, har ma da wato ainihin darasi da dama a cikin wani shirin da dogon zango na wato ainihin labari na. Tabbas da abubuwan da suke faruwa a cikin wani shirin da dogon zango na wato ainihin labari na akan wannan biyo Allah Sumayya darasi na musamman. Yayin da wannan biyo Allah inda ka kalla na wato ainihin sati biyu da gabata ko sati ɗaya ce, za ga irin tashin hankali da wannan biyu aka shiga tun lokacin da aka baki kawarta wato ainihin da kayya bayan koran iyayenta da aka yi a cikin wannan gida. Tabbas ta ji ba daɗi matuƙa irin abubuwan da suka faru saboda an wulaƙanta iyayenta an baki ƙawayenta. Dama mutane da yawa ko kuma in ce duka cikin gidansu Abba Galadima mutum ɗaya ce take santa wato Fulani, ita take ƙaunar Sumayya, amma duka sauran sun tsani Sumayya saboda iyayenta ba su da arziki, ba su da wani mukami, shi isa ga baki ɗaya suka bi suka tsane ta. Ita kan Ikram an ji daɗi, an marmare, an yi abubuwan da suka kamata a cikin Ikram, ita kuma hankalinta ga baki ɗaya a tashe yake saboda irin cin mutuncin da ake furzo akan ya ce zai kwato mata 'yancinta. Tabbas ɗan gidan Alayi Munir Tsakuwa ya ji daɗi kuma ya yi abin da ransa yake so, ya ci mutuncin mutane da yawa. A yanzu haka Ikram ta ce ba za ta yadda ba, shi isa ta kawo ƙararsa, shi kuma Presdo ya ɗau alƙawari na cewa dole sai ya bi mata haƙƙinta da kuma kadinta da kuma mutuncinta da ya zubar mata. Ikram bata ji kunya wajen faɗa wa duniya abin da ya faru